Wannan take cewa menene hukuncin mace budurwa ko mai aure ta ɗora hotunanta a social media? Bai halatta ba, saboda ai kallon mace ma bai halatta ba, ko budurwa ko ba budurwa ba, bai halatta ta sa hotonta ba. Yanzu kamar yara 'yan mata ne za ga wasu da sunan wa'azi ko sunan abu, zaƙe mace ta zo ta buɗe kwalliyarta da fuskarta da ƙirjinta, wai tana wa'azi ko tana koyarwa. Ko da za ki wa'azi sai ki rufe fuskarki, kin rufe duk wani abu na sha'awa a jikinki. Lallai to balantana ma kuma mace wai ta sa hotonta wai a social media ko a DP ɗinta ko a WhatsApp ɗinta, wannan haram ne. Ke da aka ce kar a kalle ki, me na kai ki na zuwa ki ɗauki hotonki? Wato abin da zai baka ciwo ma ya baka bakin ciki a karam kalla. Matar aure wace ga tana sa hotonta a DP, matar aure ba, matar aure tana Facebook hotonta ne akai, ta aure miji mara kishi. Matar aure tana sa hotonta a WhatsApp, matar aure tana sa hotunanta a status. Wallahi ki ji tsoron Allah, haram ne wallahi. Wa za ki nuna kwalliyar bayan kina da mijinki? To ko yarinya ce ma budurwa, wa ya ce ki tallata kanki wani ya zo ya ganki haka kawai a banza? Ku da aka ce ku rufe jikinku, ku da aka ce ku lullube kanku. Idan 'ya'yan arna suna yi, bai kamata 'ya'yan musulmi su yi wannan abun ba. Fata na Allah sa su gane. Na'am.